kuzoka muku kashi ba kukudu ba kujada baya ba kukudu ba kujada baya inda muke da tabbatar muku shine mu almajiran sai ibrahim zakki hafizahullah kuna nan akan wannan kira na sai ibrahim zakki ba za mu taba rawar kafa ba ba za mu taba barin sai hafizahullah ba kungun matasa muna ta dagaya muku cewa mu matasa ne almajiran sai ibrahim zakki mu ne kuma muka shirye wannan muzaharar kuma a duk fadin kasar nan a ko ina ka shiga ana nan ana yin irin ta a yanzu haka ku sani cewa wannan muna bin mataki ne na hankali muna bin mataki ne na abin da ya kamata muna bin mataki ne wanda sayyid ibrahim zakki ya dora mu a kai na sanin ya kamata amma akwai ranar jin dillanci da gaske muke ko kun sani ko ba ku sani ba ina da tabbatar muku da gaske muke in har ba ku saki jajiran mu ba za mu irin wannan tattakin har zuwa Abuja mu je mu gaishe da shi ku tare da dukkan karfin da kuke ganin kuna da shi wallahi alazim billahi allazi la ilaha illa huwa ran da muka ce za mu je Abuja ba ku ita ku tare mu ba ko ku saka mana jagoran mu ko mu tafi mu je mu kai masa ziyara dole ne wannan ba wai lallamin ku muke ba ba kun ku muke a hankali ba bari ka ji da kunnanka ina tsaya ka ji da kunnanka da jagoran mu da kakkiyo ta tafi mana jagoran mu dole ne ku saki sai Ibrahim zaki dole ne ku saki sai Ibrahim zaki ku ba mu ga wakin yan uwan mu da kuka rike mu almajiran bare ibrahim zakki ba masu tashin hankali bane ba masu neman tashin hankali bane kuma duk wanda yake a wannan kasar ya san da wannan amma abin da muke kira gare ku shine zaman lafiyar ku korewar kasar nan ta zama Najeriya cikakkiya shine a saki jagoran mu sai ibrahim zakki rashin yin wannan barazana ne ga korewar kasar nan barazana ne ga korewar zaman lafiyar ku ba za mu kushe ba muna ci gaba da addu'o'i a kan Allah subhanahu wa ta'ala ya rusa ku wannan abin da kuke gani a yanzu wanda yake faruwa a cikin ku kaɗan ne daga cikin abubuwan da muke fata Allah ya rusa matuƙar ba ku gargauta sakin jagoran mu sai Ibrahim zakki ba a tabbatar da uwa kiran da zamu a gare ku shine muna kira ga yan uwa ya zaman to cewa a duk lokacin da muka fito muzaharorin mu da sauransu ya zama ana bin tsari ana bin